Shin meye dalili da makasudin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaddamar da sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna TNM, wadda a yanzu take da ɗimbin al'umma a cikinta, wadda ta kama da manya-manya wanda suke daga cikin wata jam'iyya daban-daban waɗanda aka ɓata musu rai. Shi menene makasudin kaddamar da wannan ƙungiya, sannan kuma menene ƙudurinta bisa kaddamarwa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon sanata kuma tsohon gwamnan Kano ya yi. Masu sauraron mu kafin mu cikin kawo muku rahoton da Allah ku dangwala mana alamar subscribe sannan ku danna kararrawa domin haka ne ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a kushe da zarar mu dora samu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano wato da ke arewacin Najeriya, ya jagoranci wani gagarumin taro na wasu manyan siyasar kasar nan karkashin wata kungiya mai suna The National Movement mai suna TNM. Fitattun mutane da 'yan siyasa da suka halarci taron sun hada da Alhaji Tanko ya kase da Kaftin Idris Wada da tsohon gwamnan Kogi da kuma Rufa'i Alkali da Aminu Ibrahim Ringim, tsohon dan takarar gwamna na jihar Jigawa, da kuma injiniya Abubakar Adima. Ana gudanar da taro ne a International Conference Center da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan ta Najeriya. A jawabin Kwankwaso ya ce wasu 'yan Najeriya ne da suka damu da abin da ke faruwa a ƙasar nan suka haɗa kai don ceto ƙasar nan daga mawuyacin halin da aka tsinci kai a halin yanzu. A cewar tsohon gwamnan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za su dukufa ne wajen farfado da tattalin arziki a ƙasar nan ta Najeriya da kuma inganta rayuwar 'yan ƙasa a birnin da a birni da karkara da suke cikin Najeriya. Ya ce sun shirya tsaf domin tunkarar matsalolin tsaro da ta addabi Najeriya. Kwankwaso ya ce za su yi wa makiyaya gata na ganin cewa ba a cinye musu burtalai ba, sannan za su baiwa manoma dukkan kariya da suke bukata a bisa noman da suke yi. Tsohon gwamnan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yake jawabin nasa, wanda ɗan jam'iyyar PDP ne, bai bayyana mukamin da yake son nema a wannan sabuwar kungiya ta siyasa ba, sai dai ana raɗe-raɗin cewa zai fita daga jam'iyyar PDP sakamakon rashin jin daɗin abubuwan da ke faruwa a cikinta, ko da yake bai tabbatar da faruwar hakan ba. Waɗannan dai su ne makasudi da dalilai da ya sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka buɗe waccan ƙungiya ta siyasa mai suna TNM domin farfaɗo da tattalin arziki da kuma inganta ko mu ce samar da tsaro a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, inda a jawabin nasu yake bayyana cewa sun kafa wannan ƙungiya ne ko kuma sun buɗe wannan ƙungiya ne domin Najeriya akan abin da take ciki na halin rashin tsaro a halin yanzu. A halin da Najeriya take ciki a yanzu, babu wani wanda zai ce bai san halin da Najeriya ke ciki ba, duba da irin rashin tsaro da ya bi ya dabaibaye Najeriya, musamman ma a arewacin Najeriya. Abin sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kama daga lokacin da aka fara wancan ibtila'i na kungiyar Boko Haram, sannan kuma ga 'yar uwata mai suna ISWAP, sannan kuma yanzu ga 'yan bindiga da suka bi suka addabi Najeriya ko mu ce arewacin Najeriya, wanda ko da yaushe rahoto zaka ji ana bayyana cewa 'yan bindiga sun kai hari, sun sace mutane, sun nemi kuɗin fansa ko kuma sun kashe al'umma ko sun kone gidajen mutane da dukiyoyinsu. Irin wannan rahoto a koda yaushe shine abin da ke faruwa. Duk da dai jami'an tsaro suna faɗin cewa suna iya bakin kokarin su domin su kawar da wannan abu da yake faruwa. To wannan dai shine dai makasudi da dalilai da yasa su da
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka kaddamar da wannan sabuwar ƙungiyar siyasa mai suna TNM, wato domin farfado da tattalin arziki na Najeriya da kuma inganta tsaro a Najeriya. Shi masu sauraron mu me za ku ci dangane da wannan makasudi na buɗe waccan sabuwar ƙungiyar siyasa? To da dai tun a jiya da ji mutane suna tofa albarkacin bakin su akan lamarin, inda wasu suke goyon bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan ƙungiya ta siyasa da suka kaddamar, duba da irin yayin ababen alkhairi da ya wadatar ko da ya samar a wato jihar Kano lokacin da yake mulki. Wasu kuma suna accusing ko mu ce wasu suna kalubalantar abin, duba da irin yanayin da wato yanda dai wasu ke ganin cewa irin haka ta faru lokacin da jam'iyyar APC aka bude ta, ake ganin cewa taro ne na waɗanda suka haɗu za su kawo ƙasa ci gaba, amma dai ga abin da ake ciki a halin yanzu, inda wasu ke ganin cewa irin wancan ci gaba ko mu ce manufa da jam'iyyar APC aka bude ta da su, irin wannan manufa ce dai su Rabi'u Musa Kwankwaso suke ƙoƙarin cimmawa, inda wasu ke ganin cewa tunda dai jam'iyyar APC ita ma yanzu ga shi dai ga yanda ake ciki, babu shakka ba wani abu da ta taron tsintsiya ne babu shara a yanda wasu suke faɗa, domin an yi wa jam'iyyar APC kyakkyawan zato na yanda za ta kawo ababen alkhairi a cikin ƙasa, wato bi ma'ana abubuwa za su sassauka, za a samu wato ingantaccen tsaro. Duba da yanayin gwamnatin baya ta PDP da aka ringa yin ta, babu shakka rashin tsaro ya yi wa al'umma katutu ko mu ce ya yi wa gwamnatin katutu, amma dai ana samun dai abin da za a ci ba cikin wato tsawwalar farashi ba. Amma yanzu duk da dai wato ana maganar cewa tsaro zai inganta, amma tsaron bai samu ba, sannan kuma ga kayan abinci da suke ta ƙara hauhawar farashi, duba da irin yanayin da aka siye su a baya yanzu sun nanninka. Dukkan wani wanda zai gaya maka abubuwan da ke faruwa sai ka yarda da hujjojinsa, inda wani kuma za ka ji sarran sai yake faɗa a kan abubuwa, amma dai gaskiya ta fi yawa a kan abubuwan da al'umma ke faɗa, domin yanzu ana cikin wani hali a Najeriya, duba da irin yanayin wato yunwa da ake fuskanta da rashin tsaro, musamman ma a jihohin Katsina da Zamfara da kuma wato Sokoto. Haka zalika Kaduna da Kebbi, duka waɗannan abubuwa ana fama da su. Wannan ce ta sa wasu suke ganin wannan wato sabuwar ƙungiyar siyasa da su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka kaddamar ba za ta tsina na komai ba, su ma dai kawai buƙatar kansu ce ta sanya suka wadatar ko mu ce suka kaddamar da wannan jam'iyya sabuwar ƙungiya ta siyasa. To amma dai ba a nan take ba dai duka aka taru aka zama ɗaya ba, wala Allah wannan sai ta iya zama sila ta alkhairi ko mu ce sila ta kawo gyara a Najeriya, domin duba da irin waɗanda suke cikin ƙungiyar ko mu ce wanda ya jagoranci kaddamar da wato ƙungiyar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu shakka mutum ne mai nagarta a cikin 'yan siyasa a jihar Kano, ba a da tamkarsa, domin shi ne kawo jihar Kano canji da kuma ci gaban da dukkan wani gwamna da ya zo ɗorawa zai a kai, dole dai shi ne dai wanda ya fara samar da wannan. Kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin shugabannin da suke kawo abubuwan da suke tafiya kan talakawa.